yana zaka printing katin waya da kanka da yan wannan printer da wannan wayan kamar yadda kuke gani gashi na buga kati kun gan shi kun ga yadda yake fitowa da sunana Abu Asma Enterprise haka zaka buga da kanka da mai bukatar wannan printer sai mana magana Abu Asma Enterprise da naira 28,000 da kacal zaka mallaki wannan printer sannan mun yi bidiyoyi yanda ake koyar yanda zaka buga katin nan kyauta ne duk wanda yake bukata ya mana magana za mu sa shi a group kamar yadda muka yi bidiyon mu na farko akan yadda zaka generating to kun ga yadda na saka bibiyan dina yanzu akan number na ya fito anan permanent fidelity band da shi da zan amfani sannan kuma gashi nan na gwada saka 1000 a ciki yanzu bari mu gwada siyan katin da farko wannan alamar daddaɗo guda uku zaka danna bayan ka danna sai ka shiga wannan na uku wanda aka saka buy e-pins din nan in ka danna shi sai ka ƙara danna daddaɗo guda uku saboda ya koma baya gashi nan sai ka so ka zaba MTN kake so Airtel ko Glo ba mu zabu MTN gashi nan na naira 100 kun gani za su ba mu shi akan 97.4 guda nawa kake so sai ka saka dama ya zo a 10 nake sawa sai ka zaɓi passport ɗinka bayan ka zaɓi passport ɗinka gashi nan da aka saka buy now sai ka danna yawwa kun ga yanzu gashi nan na riga na gama kati ya siya successfully ka je ka siya payment ba wurin printing din ba zan yi hanya biyu na farko zaka iya danna nan gurin printing in ka danna zai kawo ka direct nan sai ka danna kai ba zan koma hanya ta biyu ba zan koma dashboard na biyu a ce ka riga ka siya kati kana so ka ƙara printing din shi sai ka danna dot guda uku nan bayan ka danna shi gashi nan gun da aka saka print voucher sai ka danna gurin gashi nan print voucher spin na farkon nan sai ka shige shi sai ka danna dot uku nan ya koma kun ga ya kawo da same way din can ya zama ta hanya kawo maka wannan abin da yake kawowa printer mal printer guda uku ne fa in kana so ka yi amfani da tamal printer shine zaka danna na sama na biyun kuma in kana so ka yi amfani da shi a wannan printer normal one din nan irin wanda ake aiki da ita a banki na uku kuma in kana so ya zo maka a irin A4 paper shine zaka danna na ƙarshe yanzu kai na farkon nan zaka danna gun tamal printer sai kun yi lura da nan gun wannan na farkon printer mal paper 58 din nan sai ka danna gurin ba za ku gani gashi nan na danna kun ga yanda muke yi in ka zo nan gurin ya kawo maka haka ga gun da aka saka print voucher sai ka danna shi in ka danna gashi nan zai kawo in bai kawo wannan printer ba ka danna kan tamal printer to ga waɗanda mutanen da a misali in sun zo za su printing din sai ya kawo wannan ya sa tamal printer na available ba zan muku bidiyon a yanzu sai ka koma baya in ka koma baya sai ka shiga gurin app din tamal printer kana shiga yana budewa haka sai ka minimize sai ka ƙara dawowa wanda ya samu not available kai in dai yayi naka a wayanka direct wani lokaci a ƙananan waya ne yake haka sai ka zo ka danna ne dai nan gurin printing din nan gashi nan in ka danna zai kawo maka alama gashi nan print job din nan sai ka danna shi kun ga katin nan ya zo a jere sai ka jera kati guda nawa kake so ka yi in kana so ya zo maka haka zai zo ƙanana amma za ka iya cika screen din a misali guda uku ka gani gashi nan guda uku in ka danna printing zai fito gashi nan ka danna zaka ga ya fito kun ga gashi nan yana fitowa in ka ƙara danna na biyu zai fito ba zan nuna muku bayani yanzu ba ga katin ya fito duka guda 10 a nan ba to ba su ga in yi printing din shi haka zai zuwa yan ƙanana to mutanen da suke tambayan ya ake zo babba haka za ka yi da hannunka yanda ka zoom in din shi da wayanka a haka zai fito yanzu kun ga ba ga guda ukun farkon nan ba na zoom in din shi to bari ku gani kun ga ya zo a daidai yanda kati yake zuwa to ga uku na biyu